Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ne naku ne har kullum Aliyu Adam Yusuf, nickname ɗan sunna. Ga sako zuwa 'yan ƙasarmu. Ku duba mu duba, mu ɗauki mai gaskiya a ƙasarmu Najeriya. Kamar Alhaji Atiku Abubakar, shugaban ƙasarmu na gobe, insha Allah. Atiku Abubakar, shugaban ƙasarmu na gobe, yana kyautata al'umma game ga talakawa, haɗa har da masu kuɗin. Ku dubi kamfanin Saneola, kamfanin Faro, ai nashi ne. Ku dubi dubbannan mutanen da suke cin abinci a ƙarƙashinsa. Ko hakan zai sa mu zaɓe shi. Ku dubi kamfaninsa na Abuja, dubbannan mutanen da suke cin abinci a ƙarƙashinsa, da masu kuɗin da talakawan duka na cin abinci a ƙarƙashin wannan kamfani nasa. Haka zalika ku dubi masana'antarsa ta garin Kano, ita ma ku dubi dubbannan al'umman da suke cin abinci a ƙarƙashin kamfanonuwan Alhaji Atiku Abubakar. Haka Yola, idan kuka duba wa gani kamfanonuwansu sun huce a irga, al'umma da suke cin abinci a ƙarƙashinsa ba su irgu. Haka zalika taimako har yanzu bai daina ba, har gobe bai daina ba, har jibi bai daina ba, har gata bai daina ba. Ku duba mu duba talakawanmu na Najeriya da ma masu kuɗin arewa da kudu. Ku dubi yanayin taimakon da Alhaji Atiku Abubakar yake yi. Duk da mun san Allah ne mai iya ɗorawa, Allah ne mai iya saukewa. Allah ka zaɓa mana shugaba na gari kamar Alhaji Atiku Abubakar. Kar ku manta talakawanmu da ma masu kuɗinmu, ƙuri'anmu, 'yancinmu, mu dangala wanda ya cancanta kamar PDP 'yancinmu ce. Don haka ita za mu dangwala.